yake yawa maganin kishirwa yake ƙaunaki maganin tunani take a garin babu tamkar yake kwata-kwatar da babu mai jara ke daga murmushi ki ai kyau kike a koren kinar walƙiya suke magiya idan da basu ci da cin zuciya ta cike da ƙaunar kitan da sa ki ai gari zan bari na shiga duniya hankalin shi mai ramuni da ke zani na sha zama ta ƙaunar ki linjiri da ke dangane nan bari masu da kuje ku karo shiri a yanzu ni da dai na da ayari ni zana ce ake da ɗangare ki ji ne kira to da ke nake don tafiyar makara nisa take ki yana yanzu ni ya aure nake ki zama to ni da zamto ake yau nake cikin ruwa sai kiya na rasa inda za na je na tsaya ko ki gare ni da rikice kin kiya so ya saka waɗansu sun sha waya da siyasa kasu sun margaya wasu kan sana rashin dukiya ya sa waɗansu arzikin duniya da waɗansu da ciwon zuciya cikin jini jijiya har ganin tsari gani ya korji abin da ya fi kenan ina yana bibiya ina tambayar ka ko kariya na san da so ba a mai kariya cikin da gawa wasu ma kariya aka sa wasu sai su ja makiya wanda su kan suke rashin lafiya abin da ya zo ne gudu koriya tun gari cikin zinariya kina da tausayin cikin zuciya kyawari gare ki na tariya ce na ki gaskiya kwalliya ina sake wani zan sha wuya kina da hali abin kwaikwaya babu kamar ki a duk daniya kyawun tafiya a yi a waiwaya ba san muka ga tauraruwa kuma ki zuciya tana hawa kai ki sa jiri na yawa wata cilar ki ta yi yawa kuwa da gare ni wannan shine Aminu SD ki gare ni da kuke jin labarin a saki gari ki bari ni faduwa kuma ki ta saka ni mai zautuwa rayuwa kama da yan kokawa kuma na mallaka na naki ne kuma ki da alhamin naki ne batu na gaskiya masoyin ki ne kuma idan na yau a domin ki ne kuma barin ciki tunanin ki ne aha ta boki ne Dala Advances ka samu zo kan da sa'a nuna na gode don Allah ku tafa ma Aminu SD ku tafa ma Aminu SD ku tafa ma Aminu SD